Assalamu alaikum. Yanzu a wannan tutorial din insha Allah za mu ci gaba da creating din table tunda mun yi data type, mun ga menene row, mun ga menene column, kuma mun yi constraint. So yanzu ina a cikin database ɗina na Cartec. Idan na yi amfani da wannan command din na ce show tables like this, kun ga empty set da wani table. To yaya zani ne creating din table? To yanda zan yi shine command din create table, then sunan table din, for instance na sanya users, zan yi storing din users sai in sanya wannan open bracket din sai in danna. So dalilin da ya sanya maka ga wannan, yanzu za mu defining, sai mun yi defining din columns din na table din mu. To column number 1 da muke bukata shine wanda za mu storing din data ID identifier. Let's say wannan sai ka sa sunan table din sai data type, wani kalar data ne zaka store a wannan table, a wannan column din. Wannan shine int saboda ai 1 2 3 4 ne haka. Sai constraint din primary key, wanda shi ke nuna primary key ne, wannan unique identifier ne. Wannan ba zai wannan user ba su taba samun data kala ɗaya ba anan. So akwai wani constraint din da ban sanya ba a can, amma ya kamata mu sanya shi, shine auto increment. Shi wannan auto increment din amfanin shi shine tunda baka da bukatuwan kai da kanka ka dinga sanya ID. Misali idan zaka register, idan zaka yi registration din new user sai ka sanya 1 da kanka, na biyu ka sanya mai 2. A no, wannan auto increment din is a constraint. Zai yi handling wannan da record na farko ya zo zai bashi number 1, da na biyu ya shigo zai bashi number 2 automatically, shi sai ya kira shi auto increment. So yanzu da ka gama wannan sai ka sanya comma, tunda bamu gama ba sai ka yanna enter, then sai ka ƙara define din the next column din. Sai the next column wanda muke so shine username. For instance username shine column din da muke so na username. Wanda kalar data za mu yi storing ciki, tunda sunaye ne za mu yi amfani da baka, sai mu specify din, let's say nan za mu specify din tsawon length din da muke son sunan ya kai. For instance duk sunan user da duk tsawon shi kada ya wuce 50 characters shine kawai. So kuma muna son mu sanya username din, user guda biyu za su taɓa samun username iri ɗaya ba. Maybe yanzu idan iya bature to ba za a ƙara samun wani baturen ba, for instance. To anan sai mu amfani da unique kamar haka. Shi wannan unique constraint din mun yi shi. Sannan kuma akwai wani constraint again, not null da muka yi, not null. Shi wannan not null din shine zai make sure dole sai user ya sanya data a nan ciki. Kun ga yanzu na yi amfani da constraint guda biyu. Unique ma'ana user, kowane user ne dole ya kasance nashi ne. Not null kuma idan mun user zai sanya data dole ya sanya username, ba zai taɓa barin shi bai sanya username ba. The next thing shine misali muna buƙatar email. Email ma is a variable character. Let's say mu specify the email, ba shi ma mu kai shi ma 100 for instance. So email ma is a unique, ba za a taɓa samun user guda biyu ba da shi. So kun ga unique, sannan kuma shi ma not null, ma'ana dole ne user sai ya sanya shi. Then the next thing maybe is password. Password shi ma variable character ne, variable char, maybe password din kada ya wuce 10 character for instance. So password din shi ma mu sanya mai not null for instance. In ma bai kasance unique ba, da wuya ma password da kaga a ce ni ina da password kuma kai ma kana da shi, kuma ba wanda ya san password amma kuma ya zo daya. So no need ka sanya unique, but if you want you can put unique din for instance. So kun ga yanzu mun hada, mu sanya misali a wannan table din muna son only 4 column, you want ID, username da email da password. So kun ga mun yi amfani yanzu da constraint kusan guda nawa. Mun yi amfani da primary key 1, auto increment 2, unique 3, and not null 4. Then in data type kuma muna da integer, variable characters, dan kuma ga sunayen columns din mu. To daga nan tunda mun gama yanzu ba za mu sanya comma ba, sai mu danna enter, sai mu danna closing bracket na wannan parenthesis din, closing parenthesis din ga nan, sai mu danna terminator wannan. Kun ga okay, query okay, ga nan yayi successfully mun creating din table. Yanzu idan na maido wannan table din da nace na show tables, kun ga nan tables in Cartec we have one, which is we have users table. So wannan kenan yadda zaka yi creating din table. So for instance yanzu as a database administrator, misali ka zo ta ma'aikata
database din su administrator din sa database ya mutu ko kuma ya ban ma'aikata ya kawo ka, sai ka shiga database da ka shiga kake son ka ga yaya ya gina database din. Tables din da ke da kwai, misali ka yi amfani da ka sa show database, ka ga database din, ka ga tables ka shiga, sai kana son ka buɗe table din ka ga yaya structure table din, shine sai ka ce describe kun gani ko, sai ka sanya sunan table din, misali users haka. To kun ga yanzu wannan structure din table din ce. A field din muna da wannan field din ID, username, email and password. Ga data type din kowane field, muna da integer, muna da variable character. Then null kuma kowanne dole a sanya, dole kowanne nan sai an sanya, babu wanda za a iya bari empty, kowanne sai an sanya shi. Primary key kuma wannan primary key ne, wannan kuma unique identifier ne, wa'annan guda biyu unique ne, which means ba za a samu duplicate data ba between two users or more. Then default babu wanda muka yi setting as a default, kowanne babu wani default. Then wannan kuma auto increment, kun ga wannan shi zai dinga auto incrementing. So wannan kenan mun yi creating in table yanzu. In the next tutorial zamu bar DDL, which is data definition language, zamu shiga DML, which is data manipulation language. Zamu fara inserting data a cikin tables din. So tun daga farkon wannan tutorial din to da ƙarshe zamu dinga creating in tables, zamu dinga yi muna gogewa, saboda yanzu anan ba mu discovering din wasu data types din ba, kamar dates haka ko wani, amma in the next few tutorials zamu dinga sanyo su da hankali. So mutum ya tabbatar da yana jotting, saboda kada ya dinga manta abin da aka yi, saboda next time idan muka zo ba za mu dawo baya wurin bayanin cewa kaza da kaza. Kawai ina expecting din ka sani, da na zo kawai zan sa abu kaza wuri kaza, kawai shine. Wannan shine ƙarshen tutorial din. Alhamdulillah.